Kai waye da zaka zo neman alaji? Wai ni waye da neman alaji? Kai wane ne? Gidan alaji. Kai dan gidan alaji ne? To ka ce ana sallama da alajin. Yanzu gaji. Bibi waye ya zo neman na yanzu? Waye ya zo neman? Avalió siempre él. Kai jama'a. Wallahi kai dai ka bari ubangiji Allah ya taimaka mana. Wallahi kan abokina kana ji Kaga kai sai kake dauka ta kai dai bari kai dai kana ji abin da yake ce ma kana ji ka san da zami Alhaji nan kaga tun da yanzu baya nan tamin zami za mu tama mai kawai zami kidnapping din sa kidnapping to ba kai Alhaji ko aljanni ya tsarin nan na Alhaji to ni fa ban san abin da za a yi ba shawarar da baka yi ta azumi kidnapping din Alhaji shi ya fiye mana kawai shi ne ka sani saboda ya je maka shi baya so a ci arzikin gida ya ci na wasu ko ba haka wai idi ya ka wai su fito ne ai ya kamata idi a kai sai a dan jiya irin musu ba shi ta jagon to a ba mu bara ai bai kamata ba a ce bai kamata a ce wallahi ba kamata a ce ko dan kwana ne gobe ya ni wai ina hajiya take ta fita da mota tun safe. To ita hajiya ta abin da ya ce wai kai ba kake mata fada ba za ka ke mata a gida ba dan Allah kana tare da ita ai ya kamata Abdullahi kake mata fada da Allah ko ba Hajiya ce ya za a yi mata. a dole ai mata fada kuma ta zo ta kule daki kuma gashi wannan to malam bari yanzu abin da za a yi zo mu je kofar gida mu gani ko ta ba matsala Alhaji ba matsala malam ba haka za ku fito haka za ku koma gida wallahi tallahi mala abu mun ji dai yanzu yayi nisa amma mala abu ya kamata a ke kewayo ni ana kewayo ni a ba matsala Alhaji wallahi Alhaji yanzu da koma zami sauri muke yi ko ba haka ba yau wato gashi akai da mutanen gidan a gaidan mun da su mun hau mota kun hau mota sweet squad mutiyacin banza mutiyacin Haka